salati barihu nan ga Muhammadu Nabihu kakan Alhaji Rabihu wanda a sunayensa ya fi san Abdu saboda tawadu Kano mauludin bara bakanawa su kuma tsayuwar daga to yau dai ƙarya ta gure yau dai ƙarya ta gure dausu ya kasa ya tsare ina so wani gangare na ji shiru ga har garin su ba na san tamban sun ware Kano mauludin bara bakanawa su kuma tsayuwar daga gagar gasa na kaulaha ya cika saballe jaha je ku gaya wa kasar laha tuntuni gausi ya cika rawan dama da sirrin fatiha Kano mauludin bara bakanawa sun kuma tsayuwar daga yoshi yakin mai gausiya ya cika ma duniya bare kanon Najeriya har wasu suke ganin damar sagarin suna wata tutiya Kano mauludin bara bakanawa sun kuma tsayuwar daga Kano mai daban daraja annabawa ishe na Allah ya tsare ni da yin yaban waninka a hayawan yaban gashi ne ya saban shiri da wani inda ya gani sai ya kanne dan shi wanda mai ne bai sai daga masu ambatanka to ka tsare ni ya sanadi kan daga barshi yayi nishadi daga sanai ya daina tadi kai mai kukkuda ya fadi dan cikar sirrin mazantawarka na gode ilahu Allah wanda ya sa na gama baina dan haka sayyidi kamala annabi ka ishe da walla na wadatu da shakki zalinaka sarkin mursalai da biyu jagoran mu almakiyu dan adana ne na kusayyu harbin sayyidi aliyu na ga alhaji ba da na biyo ka sannan riga gaban uwa baban sayyida biba me kai shi ya kama turba za mu ka tai da mu direba tun daga ya ga garban zarga wanda ya so ka ya rabauta wanda ya bi ka ya azurta wanda ya bar ka ya talauta rama kunsa ta haramta da halin bekin ka gara shirka kai madila wani yabanka in ta zubo shi ba masharka kar a ji na ya aika aiki na ya zafi yabanka kuma ka amsa da na kira ka nan zan dan tsaya a huta na abi ne maras fahimta dan ya abubuwa